Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wani zubin za ga kana so ka dakatar da kira idan kana mu'amala da wayarka ko kana wani abu amma kira sai ya rika shigowa yana dan sa maka tsaiko ko kuma wani na so ya kira ka baka so ya same ka. Dalilin haka sai ka je kana sa wayarka a alamar jirgi saboda kada a same ka a kiran da ake maka. Ka je kana sa ta fly mode. To akwai wasu nambobi da za ka danna ka dakatar da kira. Lokacin da ka danna numban nan ko mutum ya kira ba zai same ka ba. Kazalika kuma akwai yanda ake a cire idan an shiga wannan tsarin. Ba wani abu ne za ka danna *002#. Da sai da ka danna *002# kai dialing. Idan kai dialing ɗinsu to za gani duk wanda ya kira ka ba zai shigo ba. Mutum ko ya kira ka ba zai same ka ba. Gashi ka riga ka yi forwarding. Duk wanda ya kira ka ba zai same ka ba. Ya ishe ka kai duk wasu abubuwa da za ka yi ba tare da ka sa ta a flight mode ba. Kila kana so ka yi browsing wani abu, akwai kuma wanda yake so ya kira ka ba ka so. Akwai kuma hanyar da za ka cire. Hanyar da za ka cire wannan abun za ka danna *002#. He ka danna. Idan za ka sa star ne a nan wajen. Shi ne sawa, shi ne activated. Idan kuma za ka cire wannan block ɗin za ka danna hash. Da ka danna hash ka danna to zai deactivating, zai ba da kira dama ya rinka shigowa. Allah ya taimake mu ya iya mana. Wannan shine fatan alkhairi.